Tsakanin iyakan Nijar da Mali an ɗauki babban mataki don fatattaka 'yan ta'adda. An saka tsaro mai kyau mai ƙarfi don domin tsarin lafiyar yankin Sahel. Wannan yana da kyau. Wanga babban mataki da an ka ɗauka a lokacin nan na 'yan ta'adda za su gane lalle da wanga karo ba lokacin wasa na ba lokacin da za zakko a ba su dama na zazzaka su yi abin da sun ga dama ba. Tsakanin iyakokin nan ya zama lazim da yadda an ka ɗauki mataki mai kyau, yadda an ka tsaurara mataki mai kyau wannan waje, domin yan ta'adda su san su ko su waye su ba kowa ne mutum da ba sa son zaman lahiya cikin al'umma. Yadda suke son su tada tarzoma, yadda suke son su ga sun ce sai sun sa shugabannin gana mu kunya ƙarya suke yi ba su isa ba. Yanzu nan na tsakanin iyakan Nijar da Mali, a duk lokacin da yan ta'adda an ka koro su ta wajen Mali cikin Nijar za su yi wa. To shi yasa an ka ɗauki babban mataki mai ƙarfi don saboda inganta tsaro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato kasar Faransa tana ta kuka da shugaban kasar mu Abdurrahman Chani. Kasar Faransa tana ta kuka da sojojin mu na kasar mu na Niger. Kasar Faransa take tambayar kanta mi ta yi ma kasar Niger da yasa shugaban kasa Abdurrahman Chani ya je ya rufe duk tasoshin kasar Faransa da waɗanda suke alaka da kasar Faransa. Kamar yadda aka rubuta shi. Le Niger suspend 2 médias de la France, un pays qu'il a gouverné, affirmant qu'il menace la paix publique. Parmi eux figurent France 24, Radio France Internationale, France Afrique, Média LCI Afrique, Agence France Presse, TV5 Monde, TF1 Info, Jeune Afrique et Mediapart. Wato waɗannan tasoshin suna kawo mu kasar Faransa kuɗi sosai, sannan kuma suna yaɗa banna game da kasashe waɗanda ba sa bin dokokin kasar Faransa. Dalilin da yasa shugaban kasar mu Abdurrahman Chani ya tsaye da waɗannan media a cikin kasar mu, kamar yadda na gaya muku tun jiya, suna yada ƙarya ne. Me yasa nace suna yada ƙarya? Yanzu misali, idan an ce an kawo hari a cikin kasar mu ta Niger, idan soyayya mu su yi nasara sai su yi shiru da baki, ba sa faɗa, suna neman inda za su samu wani dan matsala kaɗan su fitar da shi. Idan an ce 'yan ta'adda ne suka yi nasara suka kashe ko da soja 2, to su idan sun tashi yadawa, idan ba su ce soja 200 suna iya ce soja 80, soja 100, haka za su dinga yada ƙarya, suna tada ma hankulan 'yan Niger waɗanda suke cikin kasashen ketare, saboda su da ba san abin da yake faruwa ba. Hakan shugaban kasar Abdurrahman Chani ka muna daidai abin da ka aikata ma kasar Faransa. Insha Allah mu 'yan Niger muna bayan ka. Allah ya kare ka, Allah ya kare waɗanda suke baya gare ka, Allah ya daga kasar mu ta Niger, Allah ya nuna kasar mu, tutar kasar mu a ko ina a cikin doron duniya. Ga mun rayuwa kuma section. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi mu ga ziyara kwatsam baba a Tukunus, garin mahaifa kenan. Allah ya sa mu dace. Yanzu dai yan adawa babu abin da za su faɗi akan wannan mulki. Ci gaba dai alhamdulillah. Babu abin da ya zama za su fada a cikin shi. Allah ya datar da mu kuma Allah ya tsare, Allah shi kawo mana baki da ci gaba a Niger. Insha Allah za mu same shi. Inda muke jin labarin Niger an dauko wata alaka da na aka tun cikin juwan na da operation securitaire da harkar economy da Niger da kasar Iran. Inda zaman to muna jin raɗe-raɗen cewa Niger za ta yi alaka mai karfi da jamhuriyar musulunci wato Iran. Inda zaman to za ta kai kawo har Niger a koma buga ya zaman to motoci ko wasu makaman yaki a cikin Niger. Kun san dai Iran a matière de technology, a matière de défense, Iran duniya gaba ce kawai. Iran ta yi resiste gaban America da Italy da sauran kasashen Larabawa. To babu a kasan nan nake dibi wanda za ta iya resiste gaban su a farshin, a far kasashen nan uku a farshin kamar fas a Iran babu. To shi mu ga Iran za su yi kofi mai karfi da Niger na me, saboda kun ga su ko ba komai mu musulmi ne da mu jojin musu, kuma musuluncin su suna kan gaskiya ne ba tare da Laraba na Saudi Arabia ba, muna hukar Laraba kenan. Allah ya datar da mu, Allah ya sa wannan kofi da Niger kenan ga da Iran ya zama to kofi ne mai albarka, wanda zama to mu za mu ci amfani, su ma Iran za su ci amfani. Allah ya datar da mu da jama'a har haka ne rawa. Komai za ka yi mutum, komai wani mulki za a yi karkar ku dukufa don a koya ma 'yan ƙasar ku menene ake cima ci gaba, ko menene ake cima kirkira technology kenan. Amma ya kaje muka ce kullum wai mu zaka a kare mu kamar yadda su mulki ya zama to na demokrat ake yi, kullum shi dai mu kayo sojojin haya ko zaka su tsara lahiyar mu. Furtan mu kankan mu inda mun samu kayan yaki da kayan yaki, wallahi mutanen mun yi su majimin yaki. Bidiyon ku share ku yi podcast saboda su ma su gani su amfana. Allah ya sa mu dace.